Ƙanin G-Fresh ya janyo kansa maƙiya kan taɓa mutuncin G-Fresh da ya yi. Cristiano Ronaldo zai yi auren fari. Kaga kaman abu na farko duk abubuwan da yake faɗa tun da ya fara TikTok din abubuwan da yake ta faɗa wanda duk ba gaskiya yake faɗa ba, to amma ba abin da ya shalle ni ba, abin da ya damu a cikin nan gidan ya zo ya yi program ya ga ana cewa Al-Amin sunan family name ɗinmu ne menene da sauransu, kuma shi kanshi san da yana faɗa din ma ya san gariya yake. Wato Al-Amin kai wata kuskuren da ka bani mamaki, kuma na dade yana kyautata maka zato fiye da yadda kake tunani. Ina ma kallon mutumin kirki, mutum mai hankali, mutumin da ya san abin da yake, amma a karo na farko da kai wani abin da gaskiya baka burge ni ba. Da farko ina so ka gane me ake kira da dan uwa. Dan uwa shine mutumin da yau G-Fresh a matsayin shi na dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko G-Fresh kwana yake a bola saboda tsabar hauka, babu mutumin da ya fi dacewa a duniya ya ma G-Fresh uzuri sama da kai. A yau idan G-Fresh ya mutu, ƴaƴan da ya haifa kai za a fara tunkaran ya za a yi da su. Yau idan G-Fresh ya mutu, duk wani abu da ya sani aka sani, kai in G-Fresh ya mutu gawan G-Fresh ma kai za a kira a ce ka binne ta. In G-Fresh zai kwanta ciwo da ba zai iya tashi ba, duk duniya ba wanda za a fara tunawa sama da kai. Yau yaran G-Fresh suna ma kallon uba ne, magajin ubansu, wanda yau ko ubansu bai raye za su iya komawa gidanka ka hada su da naka ƴaƴan su yi rayuwa. Amma wannan bidiyon da kai ka fito kake condemning dan uwanka, ban ce dan uwanka baya kuskure ba ma'asumi bane shi, ba ma wai maganan ma'asumi ba ma. Normally duk wanda ya san G-Fresh ya san akwai abubuwan da yake wanda na kuskure ne, kuma a matsayin mu na wanda muke mu'amala da shi muna kokarin fahimtar da shi wasu abubuwan. Amma maganganun da ka fito kai akan dan uwanka kuskure ne. Dan uwa ɗaya uba ɗaya. Kai barin gaya maka, duk mutumin da a duniya zai iya fitowa social media ci mutuncinka, babu wata kwaye zani ko cin mutunci da a duniya za a maka da ya kai wannan. Amma ka fito kana wannan maganganun akan dan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. A sani na shine addu'a G-Fresh yake bukata matsayin ku na ƴan uwansa, amma wayannan maganganun da ka fito kana idan ka zubar mai mutunci, wanda yana nuna wa duniya cewa duk wanda suke fitowa su ci mutuncin G-Fresh ko da yayi daidai ko yayi ba daidai ba, abin na maka daɗi kenan, shi yasa yanzu kake taya su. Kayi kuskure bisa kuskure katon kuskure. Dan uwa ne, wallahi tallahi kai ya kamata ka mai uzuri matsayinka na dan uwansa. Duk abin da zai yi a zo a ce ma dan uwanka wane yayi kaza, addu'a ya kamata ka mai da uzuri. Yau G-Fresh ko yawo yake akan bola da makami yana saran mutane, yabi mutane da gudu, babu kaya jikinsa, babu wanda yake bukatar uzurinsa duk duniya sama da kai. Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa bane. Amma ka fito a kyamara kana maganan makaryaci ne kaza yayi kaza, duk girman laifin da ya maka, wala ka yi kuskure, saboda wata ran dole sai kun zo na inuwa ɗaya saboda ƴan uwantakan da ke tsakaninku. Amma wannan abin da kake yana iya taba alakar karshe, ya taba alakar iyalinka da iyalin shi, ya taba alakar ƴaƴanka da ƴaƴansa, wanda har duniya ta ƙare. Wannan abin da kai zai iya kawo muku sabani, ba kuma zigi nake ba, kuma fatan haka nake ba. Al-Amin kai kuskure, kayi kokarin danna zuciyanka akan dan uwanka. Dan uwa ba wasa bane. Kayi kokarin yi masa fatan alkhairi matsayin shi ne mai laifi wanda ba akan daidai yake ba, mun yarda da haka. Amma wannan abin da kai kuskure ne, wala kuskure ne, ba wai karamin kuskure ba, dan uwantaka ya wuce wasa. To fa Cristiano Ronaldo shahararren dan kwallon kafan nan zai angwance na farko a rayuwarsa, wanda ya yi shekaru da shekaru yana tare da budurwarsa Georgina, har suna da 'ya'ya a tsakani ba adadi, amma ya ki aurenta. Kwatsam sai ga labarin auren, bara mu ji kaɗan daga bakin Abis Fulani. Tofa, a yayin da 'yan Najeriya suke shagalin bikin Davido da matar shi, mu kuma a duk duniya muna shirye-shiryen bikin Cristiano Ronaldo da sabuwar amaryar shi. Kuma takaice muku ma an gayyaci Alhaji Abis ɗinku na gargajiya wannan shagali. Ku tsaya wasa. Wanda ba su mun waye gari da postin a shafin budurwar Cristiano Ronaldo, an take shirya duniya cewa fa Cristiano Ronaldo ya yadda zai aure ta. Kuma abin da yasa mutane suke murna da wannan auren, musamman musulmai, shine fa na farko Cristiano Ronaldo sun kwashi sama da shekara tare da shi da wannan budurwar tasa, kuma sun haifi yara da yara ba tare da an yi aure ba. To kamar da kowa sani, Cristiano Ronaldo ya yi signing din football club, ya koma ƙasar Saudi Arabia da buga bal. Kuma a dokar Saudi Arabia kusan dokar musulunci ce ba idan mace da namiji su keɓe wanta nasu zauna a waje ɗaya fa ba tare da aure ba. To zuwan Cristiano Ronaldo fa yasa aka kusan za a ce aka ajiye wannan dokar a gefe, aka bashi waje ya zauna, wanda hakan ya jawo Saudi Arabia zagi da kuma ma musulmai baki da. Ana ganin da cewa kamar dokar tana aiki akan talakawa ne, ba ta aiki akan masu kuɗi. Kai ko umra zaka je yanzu ka kama hotel fa in dai ba ka da certificate din aure ba za a baka ma ka shiga ɗakin da kai da matar ba. To shi Cristiano Ronaldo yasa aka yi fatari da wannan doka, ko in ce aka dan
dauke ido da kanta. To dai magana auren ta sofa ya sa wannan mutane suna murna saboda abin zai slafa, kuma shi kanshi Cristiano ana taya shi murna da wannan abu da zai. Da haka kamar da na ga muku muna shirye-shiryen bikin Cristiano, kuma wannan shagali tun daga Riyadh zamu fara shi har sai mun je Portugal. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.